everyone, barkanmu da warhaka. Yau dai karamin bidiyo ce insha Allah zan kuma nuna yanda za ku yi installing SSL certificate in case idan ka saya domain kuma ba yi installing din shi automatically ba. So idan ka tashi zaka yi login into cPanel ɗinka ko kuma kai login into inda kai hosting. Kun ga yanzu ina a true host ne. So sai ka je client area kamar yadda kuke gani nan wurin. Kamar yadda kuke gani nan. Nan client area, so sai ka je nan wurin idan ka taba sai ka nan kai scrolling nan ƙasa ɗin nan inda aka sa services nan wurin nan za ka taba. So kun ga ya buɗe, daga nan zan ɗan yi scrolling ƙasa kaɗan. So ga wannan ɗin da hosting ɗin da na yi nan, hosting ɗin shine ta nan ne za ka yi installing SSL certificate gashi nan wurin. So sai in taɓa active ɗin nan. So bayan na taɓa active zan yi scrolling sosai ƙasa. Yawwa, so ga cPanel ɗina nan wurin. To nan ne zan latsa in shiga. Za mu jira har sai ya yi loading ya buɗe. So kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe gani a cPanel ɗina, so zan yi scrolling down kaɗan haka. Har sai na gano inda aka sa security. Yawwa ga security nan, so zan bi a hankali sai in nemo inda aka yi magana. Yawwa kun gan shi nan, wannan wanda aka sa let's encrypt ɗin nan. Shi ne zan shiga. Sorry, zan cire wannan ne fa. So kun gani kamar yadda kuka gani an ce your domains with let's encrypt certificate. So sai ka zo nan sai ka yi scrolling down sai ka gane domain ɗinka. Idan ba a yi installing ɗin certificate ba, kun ga nan ga domain ɗina ko, so nan idan na tafi za kun gani an yi installing saboda a gashi na an ce ko reinstall ko remove da sauransu. So idan ba a yi installing ba za ka ga nan ba, sai ka ɗan yi ƙasa kaɗan. Sai kai satin ga yana an ce issue new certificate ko, so sai kai satin kuma kamar nan ga domain ɗin nan. So idan har ba a yi installing ba nan ba za ka ga wannan ba, sai dai ka ga wannan. Idan ka tashi sai ka latsa issue certificate ɗin nan. So kana latsawa kun ga duk ga abubuwan da aka turo maka nan, aka sassa maka nan an yi makin ɗin su wa'anda za a yi issuing certificate. So daga nan ƙasa sai kai ƙasa, maimakon ka latsa wannan HTTP ɗin ka latsa DNS ɗin nan, sai kawai sai ka sa issue certificate. So zai yi loading. Ni yanzu ba zan yi ba saboda already kun ga domain ɗina yana da certificate. So zai yi ya nuna maka cewa certificate ɗin an yi installing ɗin shi, so kuma sai ka gan shi a nan sama ɗin. Wannan shine yadda za ka yi installing SSL certificate a domain ɗinka. Sannan kuma SSL certificate abu ne wanda daga nan sama za ku ga ɗan padlock nan wurin. Wannan padlock ɗin, so shine SSL certificate. Idan babu shi za ka ga wannan ɗin site ɗin naka. Bar ku ga in rubuta site ɗina babu HTTPS. Kun san site link ɗin yana fara da HTTPS sai a sa column sai a sa / guda biyu sannan sai a sa domain ɗin .com ko .kaza ko. So yanzu ku gani idan na sa matterpop.com.ng. Kun ga ban sa HTTPS ba ko, so za ku ga in na loading abin da zai faru. So SSL certificate security ne. Okay, already saboda na riga na buɗe site ɗin. Tabbas saboda na riga na buɗe site ɗin da wannan browser, amma bari in sa /mobile mu ga. Yawwa, to ga abin da nake son nuna muku nan. Sorry, sai na fuse. Ga abin da nake son in nuna muku nan wurin. Kun ga nan
sai babu padlock din, sai wani dan triangle haka. So shine bambanci. Wancan is secured, wannan kuma babu secured saboda ban sa HTTPS ba. Wannan ya kama link din zai kama HTTP column guda biyu forward, babu S din tana nufin security. So wannan shine. Nagode kwarai da jimirin sauraro, sai wani lokacin Allah ya yarda.